gudu ba. Idan za ta ba da labari ya zama exactly yadda annabi ke magana, ta ce ba ta taɓa kallo ba in ba sai da faɗi mutum. Idan annabi yana magana haske na fita daga cikin haƙoran shi tar haka ita ma in tana magana haka yake fita. Idan sai da annabi yana tafiya kai kana tafiya ne ka daga kafa ɗaya ka aji, shi kuma annabi tare suke tashi su wari su sauka tare za su tashi su wari su fito, haka ita ma take tafiya. Ta ce wata ran idan sai da ta gabato guri tana tahowa wallahi in ba da shigen kayanta ba za a ɗauka shi ne kawai. Da ƙanshi da kalan tafiyan haka take zuwa musu. Ita kanta sai za a shi abin yana ba ta mamaki. Ta ce idan ta iso guri kuma annabi ne ke miƙewa ya tsaya. Wannan abin dole ba ka mamaki ba. Annabi ya miƙe a wani. Shi ake miƙewa fa idan annabi ya zo guri ana miƙewa sai ce a daina. Da ya zo sai Hassan ya miƙe. Sabu kai kuma bayan ya hana ce kai. Ta ce babu wani halittar da annabi ya doso bai tashi ba. Ya ce ni ba zan iya zama ban annabi ya doso ba. To wannan girma ne ke sa a tashi a mutum. Sai ga sai da ta iso guri sai annabi ya miƙe. Kuma in ta zo in suka gama abin da za su yi za su bi sai ya raka ta. To amma abin da baka al'ajabi in ya je gidanta in tana da gama tashi take ita. Sai ka to ita ma ita ne shi ma shi ne. Wannan kadai in aka bar shi ya isa ka kasa gane to ita sai da nan yaya take. Hadisi ne biyu kuma yake cewa a wakasan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawman biyadiha. Wata ran sai da Aisha tace wata ran Annabi ya kama hannun sayyida ya rike ta. Wakala yake cewa man arfa hazihi ce duk wanda ya san wannan yana nuna ta ne fa yake cewa wanda ya san wannan faga da araba to hakika ya san ta. Wa man lam ya'rifa wanda bai san ta ba ko fa to fa hiya Fatima binti Rasulullahi. Tace wannan to Fatima ce yar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fitar da ce wa hiya bi atun bi tsokata ce. Wai abun al'ajabi wai nuna ta yake ba sa bai don ba kusanta ba kusanta. Wannan kadai in kana da hankali ya isa ka gane me annabi yake nufi. Yace bi da ake ne bayan ya ce tsokata ce wahiyar kalbi ita ce zuciyata. Idan an cire zuciyata jikin mutum me ya rage? Fa inna fi kulli jasadin zai murgatin ne ko idza salahat jasadu kullu wa idza fasadat jasadu kullu. Ce dukkan cikin mutum akwai wata tsoka in tsoka ta gyaru mutum ya zama mutum ya gyaru in ta ɓaci shi ya lalace. Bayan ya ce ita ce tsokar kuma ce ita ce zuciyarsa da yake tsakanin ƙirjinsa. Kai ya ce wahiyar ruhi Fadima ita ce raina gaba ɗaya. Bayan ya faɗi wannan bai zai nan ba ce Allah ki bale da mai zuciyar da yake tsakanin ƙirjina. Faman azaha faqad azani wa man azani faqad azani. In ka cutar da ita ni ka taba in ka yi mun kuma ka san wanda kai Allah kai tsaye Allah kana wani alaka tsakanin shi da ita da Allah ke ko iya nan aka tsaya in kana da hankali ya isa ka gane. Kuma abin da zai baka da duba yadda sai da ta zuba nata a duniya duk wanda ka ga daga nuna ni wani to jikanta ne wallahi sabanin ta kuma sai dai ka daga a siyasa wata ran an ga kamar jikon ka zai hadda ne da biya wata Allah waye shugaba wanda ake jin tsoro ba shugaban kasar Amerika bane an jefe shi har da takalmi. A Najeriya Buhari ne oga an jefe shi har da fiya wata. To ka gane an girma ba ta gidansu bane ta zama karkashin takalmin zuwa bandaki wannan. Idan su suka daga kasance kai ne wallahi ko me ake kuma ka zama kai ne. Ke sa in ka je guri kaga ana abin da ake so to nata ne a guri. Yanzu ba alfarma irin na ba ni na isa zauna nan ne magana ne wannan kadai ya isa ka gane. Ko abin da ya baka al'ajabi da ranar na fito da ganin furna ka san cewa aikin ba nawa bane ke. In aiki na ne ba abin da na iya buga guduma na iya kafinta ne amma izini irin nasu in sun ce kai wallahi sai kai duk lalacewa kai in suka ce kai wallahi sai kai. Ko an manta wanda ba shi da ilimi bai san komai ba suka daga shi kan karantar kuma dole ilimin ya zauna dole sa ilimin take shi ga kansa.
to Allah mun gode da ka sa mana soyayya. Allah ka tabbatar da mu cikin mu da ka kashe mu dukkan sarki da zai ja mu Allah ka kore shi ta cikin mu muna dai kafin a fita daga nan muna ƙara miƙa kukan mu sai da wannan zama ya zama sanadin warakar na dukkanin damuwan da ya dame duk wanda ya zama guri inda wani damuwa a zuciya sai da mun yi tawassuli da wannan zama wallahi ba taɓa zama na yi karatu na maulidi kowa sani akan shiga ban taɓa yi wasu wani karatu saboda na san ba zan iya ba ko ina ne in an zura ne wanda sai da mai bana iya faɗan magana ta kowa ya sani to amma muna ta cewa zai da in dai kin yadda mu faɗa to mun zo mu faɗa kawai kuma alhamdulillah mun gode da abin da aka mana to da mun gode muna neman ƙarfi sai da a ƙara mana dukkan abin da muka sa a zuciyarmu na bukata da wanda ba mu halatto da shi ga sai da kin san shi a biya mana shi duk wanda ya ji farin ciki ya zama yana cikin farin ciki har abada duk wanda ya ji bakin ciki da wannan zama to wallahi Allah ya bakanta masa har abada ko shi Allah mun gode da ka sa mu kai wannan zama sannan duk da haka dai ba za mu tsaya nan ba kai za ka kare wannan ko guda ɗaya a miƙa malam bai da mana baiti ɗaya ko da a ce ba mu ƙara shiga wani karatu ba ya ishe malam bai Allah ya tukwici da manzo Allah. Amin. Allah ya kai ka Madina. Amin. Allah ya ta kai ka Madina. Amin. Gode da shi da gode. Sannan matar Ali Fatima yar gidan shugaba dole zan gai da ke Zara na yi alkawari. Fatima yar gidan shugaba dole zan gai da ke Bismillahi sarkin kyauta kai kake uzuri gani na ɗauko wasu baiti na ya alƙawari zana wake fata waza da ƴar gidan bashari dan isar da sarki Allah sare ni shiga madi Babu makiyin Fatima ai sai marar hankali banda sha malam wa zai ki matar Ali mu ne muna kaunar ki batuli ƴar gidan adali so nake yi ki yarda da mu ko muna kabari. Fatima yar gidan shugaba Tsira aminci ya Allah ƙara wa babban gwani wanda shi ne gatana shi ya zan magani dole zan sa har ashabu tushen magani sada shehu abul abbas mai yawan zikiri Fatima yar gidan shugaba dole zan sa barhama ga wasu sannu babban uba sada dattijo na koki jikan shugaba sada baba habibu mai tare yan uba su bi ka tsince kayar hanya ka sake mun uzuri Fatima yar gidan shugaba dole zan gaida ke na yi alƙawari ke kika sama wa mata yanci dole zan bayyana mata mai kuka yi wa batulu ku zo ku tsoguna ku ba ta gaisuwan mai girma kuma ku bayyana kuma mazan mun gode umma dan kina uzuri sannu matar Ali Fatima yar gidan shugaba dole zan gaida ke na yi alƙawari haka kadari mai gidan
سلام الله عليك يا فاطمة بتولا سلام الله عليك يا لا سلام الله عليك وعلى أبيك كميلا سلام الله عليك يا كوثر بتولا سلام الله عليك يا فاطمة بتولا يا بداية النبي يا فاطمة كميلا يا روح خير الكريم يا فاطمة سبيلا يا ليكي يا فاطمة بتول يا قلبي أسندها يا فاطمة مجيلة لبيك أم أبيها يا كوكبا جميلة يا ليكي يا فاطمة بتول يا بداية النبي يا بهجة الصهيلة يا بكر خير الكريم لبيك يا بتولا يا عليك يا فاطمة بتولا سلام الله عليك يا فاطمة بتولا عليك يا فاطمة بتولا To alhamdulillah duk da cewa cinye lokacin kuma wuce dai za a rufe da yanzu ko baiti biyu za a yi sai a taɓe ta saboda shi ina ga alamun tun dai ba a nan yake ba dai ko operator nan ba a nan yake ba ko kuma an yi da shi duba da rufe